Larabi, na ji an iya zo awon neman mata awon soyayya ƙonin mi. Zazo in bar neman mata, I go find only one in rike ta. Misa da za ka riƙe yarinya guda ɗaya. Ana haɗa mana ko ƴan mata a suna wana. 500 bilki ummi su ce kirani su Hannatu su ce ba ni ba. Ni ne Emi, na ji an iya ana son saya mata to mi za ka saya mata. Zan dinga taya ta, in ba ta kuɗi in siya mata mota irin Toyota. To, kana da kuɗi ko kuma dole na sai ka kuɗi. In ban yi kuɗin nan ba yanzu yau sassa. Kemi, ‘yan sunuhu ya ƙi shigan mai cikin yana ne da sun gumma. Kun wa ba ku izinin ku shigo min gidana. A'a ‘yan sunuhu ba sai ka ɓace su ba, malayan ɗan mai su aikin mi suka yi yana a kai. Mi kuka ta yin yana ne. Kane? Yara? ‘Yan sunuhu kaniya sun ƙi tashe su ne. Kemi, ko za ku iya nuna mai wanda kuka tashe. Don't be